Kadangaren kan tulu, ku ƙarasa mana ina kuke mata. Yau labarin naku ne. A can wani ƙauye mai suna Ɗankara inda matan garin suke da wata halayya. Ko da girma da sani babu abin tsoro da suka fi tsana da tsoro kamar a ce yau ga kadangare. Ai ko yau an taɓa tsuliyar dodo. Domin a wannan gari da zarar aka ce ga kadangare to ihu gudu da hauka kamar ana gobara a garin a ce. To ba a nan jirgin saƙa ba amma mu je in nuna muku. Akwai wani manomi mai suna Baffa ɗan Loko wanda ya tafi gonarsa kamar yadda ya saba. Bayan ya gama yankan rake da tara dabinonsa sai ya zuba kayan a cikin amalancin shanu ya hau ya dawo gida. Ba tare da saninsa ba wani kadangaren jeji mai suna Kwafka ya shiga cikin kayan. Ina kwana gari farkawar Kwafka ce da wuya sai gashi a cikin gari ya yi mamakin ganin kansa a cikin gari. Aiko Kwafka shi ma tsoro ya ji ya yi tsalle daga kan amalancin ya biro kasa ya yi nufin gudu domin ya koma daji amma kafin nan da wafa a isa gida sai matarsa Nana ta zo ta buɗe kayan amalancin domin kwaso dabino. Bata ankara ba sai kawai ta ga wani abu jaja yana motsi. Kadangare ya yi tsalle ya faɗo kanta. Nana ta ihu mai ƙarfi ta shiga gida da gudu tana mije kwanukan tuwo da gabanta. Tuwon ya faɗo kan dogon mijin nan nata da ke shirin ci. Ya fashe da dariya amma kafin ya tambaya sai ya ga kadangaren ya ruga waje. A nan ta ce garin ya fara rikici. Da Kwafka ya fito waje da gudu. Sai ya hangame idanunsa ya ga gari cike da mutane ta ko'ina ka ga mutane ne ke walwala mashina da keke na fim da al'amuran duniya sha cika garin. Wayo na shiga ako kadangaren ya yi kuka. Sai kawai ya ruga cikin kasuwar gari domin samun mafaka. A can wata yarinya mai suna Rabi tana sayan tumatir a gun wata tsohuwa. Tana mika hannu domin karɓar ɗanyen tattasai kawai sai kadangaren ya daro kan kwandon tumatir. Tumatirin suka watse Rabi kuma ta kama ihu. Allah kadangare. Sai kawai ta tafi da gudu cikin kasuwa tana farfecewa mutane. Tsohuwar ta zuba abin Allah wadai tana tafi da hannu yanzu wannan ne abin da zai firgita ki Allah ya isa. Amma ai Rabi tuni ta bar kasuwa da gudu. Bayan kadangaren ya ruga cikin kasuwa sai ya gaji ya kusa cikin wani masallaci domin samun wurin ɓuya. Da asuba a lokacin da malamai suka fara zuwa domin sallar asuba wani saurayi mai suna Aliyu ya shiga cikin masallacin ya kunna fitila yana kokarin share gaban masallacin kawai sai ya hango kadangaren yana narke a jikin itacen masallacin. Wayo! Aliyu ya kunna ihu mai karfi duk masallacin ya ruɗe mutane suka tashi suna tambaya me ya faru. Aliyu ya nuna musu kadangaren yana lamshe ido kamar tsohuwar kilace. Kaf aka yi sallah ba tare da kowa ya kammala ba mutane suka gudu malamai suna salati. Kwafka kuwa sai ya aji su ce zuciya yana cewa wannan birni na mutane ya fi dajin wahala. Ranar ba labari ya bada cewa wani katon kadangare yana addabar matan gari an ce ya riga ya hana sallar asuba ya hana mata zuwa kasuwa maza sun fara gajiya da ihu da gudu da mata suke yi. Daga nan sai majalisar sarki ta tara mutane don a tattauna. Sarki ya ce wannan matsala ta fara girma idan ba a kama wannan kadangaren ba nan gaba ba zai bari mu kwana lafiya ba sai bayar da umarni ga dukkan mazangaran dole ku je ku kamo wannan fitsararren kadangaren. To wannan abin da zai biyo baya ba karamin mai ban dariya ba ne. Bayan sarki ya ba da umarnin kama wannan fitsararren kadangaren sai garin Ɗankara ya hargitse. Aka kira dukkan maza domin a yi faretin farautar kadangaren amma fashi kadangaren ba wani gagarumin soja guda ɗaya ba ne. Dukkan 'yan garin suna da niyyar samun nasara amma kowa na fatan wane ne zai fara tunkarar kadangaren. Da aka yi arba da shi suka ce kai ka fara kowa yana cewa ɗan uwansa ya fara. Sai dai kafin su shirya ya riga ya tsere zuwa wani sabon wurin. A wancan lokaci a wata makarantar 'yan mata an fito tara wato breakfast period. Ɗalibai suna zaune a inuwa suna ta tattaunawa kan labarin kadangaren da ya hana mata zuwa kasuwa. Wata yarinya mai suna Maryam ta ce ni dai gaskiya idan na ga kadangaren nan ba gudu ba ja da baya. Sauran ɗaliban suka yi dariya wata kuma ta ce ai in har kika gan shi sai kin haura rufin ajin nan. Ana haka sai windon ajin ya buɗe sakamakon iskar da ake yi. Suna juyawa sai kawai kadangaren ya duro cikin makarantar. Allah tsine kadangare. Ɗalibai suka ruga suna ihu. Wata ta tsalle ta duro kan allo. Wata ta faɗo cikin bokiti mai ruwa. Wata kuwa sai aka ganta tana tsalle-tsalle akan kujera kamar wanda ta lashe gasar tsere. Kwafka kuwa shi ma ya firgita ya tsalle daga ɗaya ajin zuwa ɗaya ajin ya fita kofar baya. Bayan Kwafka ya gudu daga makaranta sai ya tsinci kansa a wata anguwar tsakiyar gidan matan aure. Amarya Safara'u tana cikin ɗaci ana mata zanen lalle domin bikin da za a yi nata gobe.
Duk iyaye mata da 'yan mata sun taru a cikin falo, wasu na cin cingam wasu na taɓe. A daidai lokacin da aka kawo kunun tsamiya mai sanyi sai kawai kadangaren nan ya shigo ta kofar kicin. Allahu akbar! Kawai sai kunun tsamiyan ya faɗo kan uwar amarya. Wata ƙawar amarya ta shige cikin murhu. Wata ta ɗauki bargo ta rufe kanta, sai dai ita Safara'u amarya bata san me ke faruwa ba. Ta tambaya me ke faruwa, aka ce mata wannan fitsararren kadangaren ne ya zo. Kawai sai ta kurma ihu da kowa ya ji a garin. Kadangaren ya tsere da sauri, shi ma yana mamakin tsoron da mata suke yi masa. Bayan kwana biyu ba tare da nasarar kama shi ba, kuma ga ihun da mata suke yi ya hana maza kwanciyar hankali. Suka ce bari mu kafa dabara domin kama kadangaren nan kafin mata su hana mu barci. Wasu suka ɗauki kayan kamun kifi don su jefa shi ciki, wasu kuma suka ce a yi masa tarkon kama ɓera, wasu kuma suka ɗauko kwanukan shinkafa mai manja don su yaudare shi su ɗauki hankalinsa da abinci. A ranar da asuba aka rufe hanyar gari don ganin an kama kadangaren. Kofka kuwa yana zaune cikin rufin wani gidan mai shayi, yana kallon mutane suna ta fitar da dabaru. Sai ya ce a ransa, ni kan birni ya fi daji hatsari. Da safiya ta shiga, gari ya haske. Wata mata a jiran tana girki, tana fitar da hayaki daga murhun. Kadangaren ya ji zafin hayakin ya motsa a cikin rufin gidan. Da aka ankara da shi sai ya faɗo cikin kwanon tuwon shinkafa. Kafin kadangaren ya iya gudu sai aka yi masa katanga da ƙwaryar dambu. A nan take aka kama shi aka kulle shi a cikin kwando. Mata kuwa suka fito da shewa suna murna cewa an kawo ƙarshen malam kadangare. Sai aka kai shi gaban sarkin gari. Sarki ya duba kadangaren sai ya ce, to wannan ko me ya kawo ka nan? Kadangaren kamar ya ji maganar sarki kuma ya shiru, amma idanunsa suna cike da hawaye. Sai tsofin gari suka yi shawarar cewa shi ma halitta ce bai dace a kashe shi ba, mu mayar da shi daji inda zai yi rayuwa lafiya. A nan take aka ɗauke shi aka kai shi jeji aka sake shi. Bayan kwana biyu da komawarsa daji, Kofka ya haɗa da sauran 'yan uwansa suka tambaye shi me ya kai ka cikin birni. Kofka ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce wallahi birnin mutane ya fi duhun dare hatsari. Daga wannan rana Kofka ya alkawari ba zai sake ƙetare iyakar daji ba. Amma fa mutanen garin Ankara ba su manta da shi ba. Har yau idan mata suka kalli kadangare sai dai su yi ihu da zai jawo dariya a garin. Don wata da fatan kun ji daɗin wannan labari. Idan ku har haka ne to don Allah a yi min subscribing, a yi like, aika min kuma a share domin wasu masu samu.